tunaninsu. To daga nan ne mutum zai gane abin da ya gina yayi tasiri ko bai tasiri ba. Daga irin abokan da zaka ga danka ya kwaso. Ko kuma irin kawayen da zaka ga yakka ta kwaso. Daga nan zaka gane nasararka a wajen tarbiya ko rashi. In kaga ta kwaso masu kama da ita a tarbiya da lullubinsu da hijabinsu da tarbiyarsu. Dama an ce innal duyura ala ashkaliha taqaw. Wato kowane tsuntsu kukan gidansu yake. So idan yaro yana da tarbiya zai kokari ya je shiga kamar da na faɗa ita jami'a kamar kasuwa ce. Kuma guri ne na cin kasuwa da barbaran aqidu iri iri. Zaka ga kowa yazo da tunanin sa, kowa yazo da irin yanayin sa, da bambancin addini, da bambancin kabilanci, da bambancin tarbiya, da bambancin arziki, da yanayi, da kuma irin mutanen da za a haɗu da su tun daga shugabannin jami'a da lecturori da ma'aikata da su kansu ɗalibai maza da maza, mata da mata, maza da mata, malamai da ɗalibai, ɗalibai da malamai. To duk waɗannan mu'amalar anan ne ko a gina ko a rusa. To kuma Allah ya sa zaka ga ko an je jami'o'i zaka ga masu tarbiya da addini sun tattare kansu. Zaka ga mafiya sun fi shiga harkar MSS. Ko kuma irin su Muslim community ko kuma irin su masallacin umma. Zaka ga suna haduwa anan wasu ma tsarawa kansu karatun Qur'ani da hadda a lokacin da ba a karatu ko kuma a zo a dinga wato canjin ilimi da basira a masallatai ko kuma ana muraji'an karatun da aka ba su. To kowa sai kaga irin abin da zai kwaso maka kenan. To anan mutum abin da zai fi sa ido wane ne abokan dana ko su waye kawayen yata. Sannan menene bambancin yanayin tarbiyar wadancan da kuma irin wanda yata ta je ta kwaso mu. Don kaga cewa ta kwaso maka wasu da kaga cewa daga shigar su, daga maganar su, daga tarbiyar su, daga yadda suke yaka ta kwaso irin wannan, to kaga cewa ta je ta kwaso maka tsiya. Haka nan yaron ka kai ga yazo da yara waɗanda da ganin alama dai ba tarbiya ko ba kaza ko ba kaza. Wata ran kuma bambancin yadda yaro ya shiga. Idan wani yaro dan mai arziki ne, yara suka ganshi da arziki ko yana da mota, to dole zai yi abokai ɗan ɗani. Zai yi fadawa. Ko kuma dan mai mulki ne, an san baban sa ko dan wani masani fitaccen mutum ne, zaka kowa zai kokari ya ga ya abota da shi, sai ka ga su suke bin sa ba shi yake bin sa ba. Sannan kuma zaka duba wane ne a cikin abokai wanda ya tasiri ga ƴaƴanka, wane ne babban abokin sa wanda watakila ma sai ya ƙi shawara da kai ayi da shi, watakila ka faɗi magana ma sai an shawarce shi in ya ci ai ko bai ci ai ba. Sannan danka shi yayi tasiri ko shi aka ba tasiri, danka da abokin sa shi yake bin abokin ko abokin ne yake biyo shi. Duk sai mutun ya tsaya yayin wannan tunanin, daga nan zaka fara lissafin inda aka dosa. To a irin wannan lokaci wannan tambayan dan kenan za a dinga yi a zona da shi akwai lura mutun zai dinga yi. Lura ne koda irin ta gani aka ka hango yadda abokai suka shigo, ai daga nan zaka fara lissafin waɗannan irin abokai ne. Wataƙila kuma suna hira kana gefe kana jewa, ko kuma zaka ga irin abubuwan da ka dora danka da haduwarsa da abokan nan karuwa abin yayi ko raguwaye. Shin zuwan sa sallah biyar a jam'i, yadda yake maka ladabi, yadda yake girmama iyayenka, yadda yake bin ubarninka, yadda yake mu'amala a gida, karuwa abin yake yi ko raguwa yake. To duk tana ne mutum zai gane cewa ɗansa ya ɗauko masa kara da kiyashi ko ko ya ji ya ɗauko masa wasu abokai waɗanda za su yi abin nan. To anan irin wannan lokacin idan mutum ya fahimci abubuwan fa ba gyaruwa suke ba, lalacewa suke, to dole sai ya amfani da hikima. In ka zo ka ce masa ka dinga yawan attacking ɗinsa, daga ina kake, ina zaka, ina ka ɗauko wannan abokin, me yasa kake, to sai ya ji kawai baya son ma hira da kai ko baya son sauraron ka saboda kullun ya zo faɗa kake faɗa shi. Amma mutu uba kamar da na faɗa cewa shi ne aikin babban aikinsa in namiji ne, ita kuma babban aikinta ga ‘ya’ya mata. Akwai wata baiwa Allah da kwanan ta goma tana da ‘ya’ya guda uku da suke karatu a university. Duk motsi za ka ta bugo ya ta nemi shawara ta, ‘ya’yan nan nata suna karatu a university. Kuma tana ta tunanin yadda za ta taimaka musu daga inda take, duk kuma mata ne guda uku, cewa su tabbata cewa tarbiyyarsu da mu'amalarsu ba ta kurɓata a cikin jami'an ba. Uwa tana ta kai komo a kai, duk motsi sai ka ga ta nemi shawara, wanda kuma ina taya ta da addu'a cewa Allah ya taimaka mata wajen tarbiyyar waɗannan wato ‘ya’ya nata guda uku da duk suke karatu a university kuma guda ɗaya. To kaga wani ma bai damu ma,
da yaran ina suke da wa suke kawa me suke yi a hostel suke ko gida aka kama musu a waje sannan ya lamarin su yake da kawaye wace irin shiga suke yi ya suke mai da hankali wajen karatu wa yake bibiyar su da bukatun su za a ga yarinya da waya ko a ganta da dinkin da ba iyayenta ne suka yi mata ba ko a ganta da katuwar waya ba da ba ita aka sai mata ba aina ta samu duk irin waɗannan abubuwa in a cikin hostel take da wata hadu in a waje ne wani gida ne suke zaune waye babba a gidan da yake kula da su waye yake ganin zuwan su makaranta da fitowa waye yake bibiyan karatun da sauran abubuwan da yanzu yara su riga sun yi wayo sai kana bi a hankali sai da hikima in ba haka ba sai kaga sun mai da kai maki ko kuma sun dinga boye maka abubuwa da sauransu wanda kaman wanda suke nesa kaman inda kai bayani yanzu an tura su makarantu sai kasan waje ne ko kuma a gida ne amma wasu jihohin daban-daban sauransu ba sa tare da iyayensu a gida wanda za a dinga bibiya a gane canje-canjen da ake samu saboda waɗansu an dawo tu za ka cewa sun yi kokari sun canja in zai dawo askin da yake da shi misali a makaranta zai gyara ya samu aski hijabanta da ba ta sawa a jami'an za ta tattaro ta dawo ta dinga sawa a gida sallolinsu salloli da ba ta yi duk za ta yi kokarin dan canja tunda wata ɗaya ne za a yi a gidan a sake koma ya zai malai ya iya bibiya su gane halin da dan suke ciki su kuma kokarin taimaka mishi tun kan abu ya zo ya lalace to wannan shine babban matsalar cewa yanzu yara sun iya munafinci kuma sun san abin da iyayensu suke so sai kaga yarinya daga gida ta sa hijabi ta yi lullubi ba da iyaye suna so a yi lullubi a sa hijabi to an sa ba suna so a yi musu sallama assalamu alaikum ba an yi amma ana fita da mu akwai jaka ana fita sai a cire waɗannan kayan sai a tusa su a cikin jaka akwai lokacin da muka samu labari cewa an bude wajen wani sai da kifi kuma daga karfe 9 zuwa 11 ake zuwa cin kifin so dalibai yan jami'a suna zuwa samari suna gayyata su a zo gurin kamar dai wata mahada ce ba wai kifin ne muhimmi ba haduwar da ake a gurin ba muka samu labari muka sa aje a bincika mana me yake faruwa a gurin a cikin binciken sai ɗan hizba suka danko wasu yara ɗan mata guda biyu suna karatu a jami'a in kaga shigar da suka yi abin zai baka tsoro ɗaya kusan skirt ma ta sa da ɗaya wata riga haka rigar mama da sauransu to da aka danko su sai ɗaya daga ciki ita wannan mai shigar sai take ta kuka so da an nemi iyayensu take ta roƙo take ta kuka dan Allah a bata dama ta ɗauko rigarta a cikin jakarta ta sa kada mahaifin ya iso ya tarar da ita haka don ba haka ta fito ba la ilaha illallah la ilaha illallah inda tace masa zata kuma irin shigar da tai muka ce to ai muka kyale ki kika ɗauko hijabin ki kika dauko kayan ki masu kyau kika sa kika koma mutune to baban ki ma ba zai gane ya kai me saba kama ki ba me yasa ba mu aka tawo da ke ba da sauransu so kare ya ga cewa kin munafince shi kin yi wata shiga a gaban sa kuma ga inda kika ce masa zaki ko ganda kan ga kuma ga inda aka same ki kuma ga da wanda aka same ki kaga in zai iya daukan mataki ya ga cewa an yadda za a gyara abubuwa mu kan mu ba ma so ai hakan amma kuma dole iyaye su san cewa akwai fa matsala saboda yan aka boye masa yanzu aka ce bari a rufa miki asiri tunda mafinki bai sani ba a boye to ya zai abin ya gyaru in kuma an ce masa kawai ganin ki aka kira tafiya ai zai ga kuma laifin wadanda to me naku yarinya ta tayi shigar ta mai kyau ta sanar da ni za ta guri kaza kuma gurin ta je naka aka kira shi a waya Allahu barka da lafiya alhamdulillah masha Allah kai ne wani akwai wance mai suna wance ya kace ce a ta ce to tana ina sai ce to akwai baba ta dai ta gaya masa cewa akwai wani taro da zasu yi ko na makaranta ne da ita da wata kawata da suke jami'a so zasu je zuwa magariba zasu dawo kuma ya tambaya mu an ce bata dawo ba amma an yi waya cewa makara akai amma tana nan a hanya Eje to gaskiya ƙarya take. Ga ta nan a hannunmu. Kuma ga inda muka same ta. Sai ya kamata ko ka turo wakili ko ka zo da kanka. Kuma ga wanda muka same shi da ita. Likita ne ma fa na asibiti. Shi ya mata shi ya kata guri. Ba
ya turo wakilansa suka zo suka kai ta kai mata hoto yadda suka ganta suka dauki hotonta tun anan ma suka tura masa ya fara ganin ga yadda aka samu yasa to kaga irin wannan idan muka matsa ƴaƴan mu sai sun yi tarbiya ba wai abin da ya shiga zukatan su ba to shine abin da ka fada sai su dinga munafintar mu in za su fita daga gidan mu sai su yi shiga irin wacce muke so su kwantar da kai yadda muke so sila da biyar da muke so da sun fita sun ga inda ba ma ganin su ba ma jin su sai su canza su yi shigar da suke so in sun doso gida haka in mun kai su manyan makarantu ko suna wasu jahohi ko suna wasu kasashe za su ga mai iyansu suke so wanda zai sa hankalinsu ya kwanta har su ba su kuɗi su ji daɗi saboda haka to zan je gida dole ne zan canza shiga ta zan gyara jikina zan goggoge waɗannan abubuwan da na shashafa zan gyara kitsona ko zan gyara aski na in namiji ne saboda haka zan ji wa baba da ladabi da girmamawa da sauransu zai ce ka yaran nan yana da tarbiya ashe abin da muke ta faɗa yi dama iya wanda an maka wannan drama din ne na iya zaman da za a cikin gida saboda haka da an gama an ka sasa albarka ka abin nan shike da su fita su je su ta harkokinsu to kaga wannan yana daga cikin abin da